Ƙungiyar Arsenal ta sayo Julian Timber daga Ajax. Arsenal ta kammala daukan dan wasan bayan na Ajax wato Julian Timber akan fan miliyan 34. Dan wasan dan asalin kasar New Zealand mai shekaru 22 ya sanya hannu ne akan kwantiragin tsawon shekaru. Zai kara wa Arsenal karfi bayan dan wasan bayan na Arsenal wato William Saliba ya amince da tsawaita zamansa a club din na shekaru 4. Mai horar da Arsenal din wato Mikel Arteta ya ce mun yi matakar farin ciki da sayan dan wasa Julian Timber. Julian matashin dan wasa ne mai basira wanda ya samu nasarori da yawa. Yana da kwarewa na zuwa gasannin duniya sau da yawa, kuma ya lashe kofuna a Ajax. Timber na iya wasa a tsakiya ta baya ko kuma ta gefen dama, kuma a baya an alakanta shi da tafiya Manchester United da kuma Bayern Munich. Timber ya bayyana cewa ya rade yana sha'awar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal. Chelsea ta kakkaɓe manyan 'yan wasanta goma. Chelsea ta raba gari da wasu manyan 'yan wasanta a fasaran nan, abin da ke nuna cewa dai sabbin fuskoki ake buƙatar gani a ƙungiyar a kaka mai zuwa. Wanda suka tafi a ƙungiyar sun hada da Kai Havertz wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai kuma Matthew Kovacic wanda ya haɗe da Manchester City, a yayin da shi kuma Mason Mount ya kulle yarjejeniya da Manchester United. Shi kuwa kyaftin ɗin ƙungiyar wato Cesa a Filisuta ya koma Atletico Madrid, sai Robin Loftus inda ya koma AC Milan, a yayin David Datro Fofana ya tafi Union Berlin a matsayin aro. Akwai kuma wasu da suka tafi ƙasar Saudiya domin murza leda, wanda suka haɗa da Khalidou Koulibaly wanda ya koma Al Hilal, sai kuma Edouard Mendy wanda ya koma Al Ahly, a yayin da N'Golo Kante ya tafi Al Ittihad. Dan kwallon Amurka na wato Christian Pulisic shi kuma ya bar Chelsea inda ya koma AC Milan. Pulisic ya buga wasanni 145 a Chelsea inda ya ci kwallo 26. Akwai kuma waɗansu 'yan wasan da dama wanda ake tunanin za su tafi kafin a rufe musayar kasuwar 'yan kwallo ta bana, wanda suka da Romelu Lukaku da Pierre-Emerick Aubameyang da kuma Hakim Ziyech. Kotu ta wanke tsohon dan wasan Manchester City inda wato Benjamin Mendy daga zargin yayin wata mata fyaɗe. Dan wasan mai shekaru 28 an zarge shi ne da barin wata mata mai shekaru 24 a gidansa da ke yankin Cheshire a Birtaniya a watan Oktoban shekarar 2020. An kuma zargin Mendy da kokarin yi wa wata matar ta daban ita kuma mai shekaru 29 fyaɗe, yana ta ce ya ci zarafinta a gidansa shekaru 2 da suka gabata. Hakan na zuwa ne bayan wanke shi daga zarge-zarge har guda 6 na fyaɗe a watan Janairu. Dan wasan dan asalin Faransa ya fashe da kuka a lokacin da aka karanta hukuncin cewa ba a kama shi da laifi ba.